The effects of the Islamic natural herbs to the human body. Tasirin tsirrai masu asali a musulunci ga rayuwar ɗan adam. Let me introduce to you another healthy tea leaf. Bari na ƙara gabatar muku da wani ganyen shayi mai amfani ga lafiya. Ginger lemon tea is known to boost immunity. Ganyen shayin lemon tea yakan bunƙasa garkuwar jiki. It relieve nausea, yakan kwantar da tashin zuciya. It also improve cognitive functioning, yakan inganta kaifin ƙwaƙwalwa da tunani. It improves heart health and liver functioning, yakan inganta lafiyar zuciya da hanta. It alkalizes your body, improves your mood and concentration, yakan inganta sinadaran jiki domin baka kariya ga cututtuka, sannan yakan saka ka mai da hankali ya kuma saka farin ciki. Domin sayan ɗaiɗai ko sari, ana hada-hadar irin wannan ganyen shayi a ofishinmu na saida magunguna mai suna BSI Dubai Islamic Medicine Store Nigeria Limited da kuma BSI Natural Medicine Healthcare Nigeria Limited. Kuna iya samun mu a adireshi kamar haka: shago mai lamba 46, Kofar Mazugar Road, kusa da Nasidi Supermarket, Gwammaja, Kano. You can also contact us on 08038324627 or 08060678208 or 08086562911. Sannan ana iya tuntuɓar mu a nambobin waya kamar haka: 08030324627 ko kuma 08060678208 ko kuma 08086562911.